yawa ta ija me wannan a wannan harbin mutum da shi sai mutuwa yanzu mutum sai tafiya da wannan kai sai na gwada komai a gidan nan sa takalmi kuma da wahala kai wash to na shiga me nake gani madan ki tamake ni in tamake ki da me kina da hankali kuwa kina da hankali ku bundu ji ki kalle ni daga yau sai yau idan kika kara daukan mun abu kina hadda zaman takalmi haba madam what is wrong with you wannan a kauye na ma ba ina da irin wannan rigan ba a kauyen ki kina da irin wannan rigan kin san nawa na siye ta an ce kin san nawa yanzu nan kamin in rufe ido nan bude ki shiga daki kice ki cire min kayan nan ki ma bude na sa kaya in gode kin sa min kaya ku bundu kina da hankali kuwa to me sai me in na sa kayan ki sai me in kin sa kaya na kawai saboda kin dan tamake mutun sai me ni ma bana taimakon ki ne oh my goodness this girl is ras wallahi ba ki da hankali yanzu na ce miki ki shiga kice ki diba in ke madam ki wuce kanki zage ni na ce ki wuce kake bata min rai ki wuce daga taimako ni kan wannan irin yarinya ne me ma ya kai ni kan har kina min saki ban yarinyar nan ta mai da ni wannan gaskiya yawa ne kuma za a rasa komai a wannan kai mamu yanzu ku bundu kin sa min hannu a cikin tukunyan miya kin cire nama kina ci ni a'a ni madam ni kin gane ina cin nama in ga hannunki nace in ga hannunki wancan hannun nace in ga hannunki ba mai kun miya nake gani ba yanzu a hannunki wannan irin ras mutum ne ke ku bundu me ne miki ne laifin me ne miki yanzu taimako ma ya zama abu yau ni ne wannan gobe ni ce wancan tun da kika zo gidan nan ku bundu kullum baki na sai kare dogo yake yi daga in yi masifa in yi surutu akan wannan in yi surutu kin ishe ni haka yanzu kawai ku bundu abinda nake so da ke yanzu dan Allah ma aiki ma bana son ki tiya ni yanzu kawai ki je kiki tattari kan ki tafi inda kika fito gurin gida ha ba madam din me yasa ke kina da matsala daga kai dan lashi abu shikenan to ni a gida na ba haka nake yi ba idan zaki ci abinci akwai kwano akwai cokali kin dauki hannu kin zumbula mun a cikin miya ku bundu dan Allah dan annabi ba ga kwano ga cokali idan da in kina son ki diba miya ki yi amfani da cokali ki diba ki sa a kwano mai yasa ba kya yin abin da normal mutane suna yi ku bundu amma ranin kin ce kan amfani da kwano ne ki tunda na fasa kwano daya kin fasa min kwano na siyo na roba in fact yanzu ma haka kawai ku bundu ni bana ma son ki zauna min a gida madam ke masfaffiya ce akan naman nan fa da gayu a kawai suna zuwa farautar nama su kawo min kyauta shine dan na dan cire guda ɗaya kawai kin sa kina ta wani surutu wallahi musifan kiyaye ni kike ga mu wannan maganar ku bundu ai to da kin zauna a kauye kin ci gaba da cin naman nace ki je ki tattare kayan ki tafi kin ishe ni haka dan na dan cire guda ɗaya shine zaki sai kina mai dan har ku cinye naman ki wallahi zaki kalle ki kira ni masifaffiya to ki je kawai tattare kayan ki tafi kan ma in miki masifa tattare kayan ki tafi Madam bari cinye wani zaki ci ba. Ki bani nama ne. Je ki. Kin gaji da ni?
ni wato yarinyar nan ta zo in mata taimako, yarinyar nan ta kalle ne ta ce ta gaji da ni ne nan yau wannan gobe wancan habbadan Allah me ya kai dun ne ma zan zuba man gidan nan ni ne kuna ina ƙarya mata kafa wannan kafan nan zan ga inda za ta saki sata wannan takalmin ni akan nama ba irin zagin da ban ji a duniyan nan ba tunda aka haife ni baba na ba ta taba mai wannan zagin ba sai wata akan dan nama sai wani banzan takalmi ma da kaya me a cikin kayan nan mato kayan da ko ni na zauna san ɗinka irin shi takalmin ma ko kyau na san yanzu tana shirya za ta fita wannan takalmin nan mai za mu gani sai na gani sai na mutum yawa na ce ta tattara kayanta ta tafi har yanzu ni ban ji komai daga wurin ta koyi ku bundu laifin me na miki dan Allah dan annabi ki gaya min ki gaya min laifin me na miki me kika kare ka ba ni daga kafa har kunkusu akan nama to baki gan komai ba wannan kafan sai na karya shi ni wato wanda yake rena ni daga kauyen da na fito sai ke Kubundu yanzu na faɗi ma sannu ma ba za ki ce mun ba kina dariya Kubundu me na miki dan Allah me na miki kuma na ce ki tattara kayan ki tafi Kubundu kin same ni akan titi kika ce kina neman taimako kina neman wanda zaki mishi aiki yanzu na ce ki zo ki min aiki ki zauna min a gida yanzu taimakon da na miki Kubundu laifi ne to sai me kin taimake ni ma ina taimakon ki akan naman nan dai fa kin zage ni ai ke ba ta bace ba ki da wannan yancin ki zage ni barin gaya miki ni ban miki zara akan nama ba ne idan zaki ci nama ki dinga ki doki cokali ki dira miya daga cikin tukunya ki sa a kwano yanzu in na miki correction yanzu ma laifi ne haba Kubundu laifin me ne miki dan Allah hai na bani ni kam dan Allah ku zo ki tsaya ni ba sai iya tashiwa ba ko so ba dan Allah ki ce ki tafi ga ki bar min gida na gode sha kawai haba Kubundu dan Allah ku ki taya ni wayo ai daga taimako Ni ce taku Beatrice Auta wanda kuka fi sani da Stella Arewa 24. Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ɗina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Na gode masoyana.